Gaskiyar rayuwa, gaskiyar rayuwa. Gaskiyar rayuwa, gaskiyar rayuwa. Ya haƙuri. Alhamdulillah. Amin amin. Amin amin. Kuma Allah ba ku. Amin amin. Ku shiga daga cikin. Hello su da kana yana. Yawwa to Allah ka faɗa mu gaba ɗaya sauran nan naku ina son ganin ku yanzu. Yanzu mu haɗu gida ina son ganin ku yanzu. Kai kokarin duk abin da kai kuma ga yi kowa da kowa. Duk wanda da haƙi akan baiwa Allah ga tarra su. Ina son ganin kowa da kowa. Allah kai sauri ina son ganin kowa da kowa. To yayi sai to yayi. Gaskiyar rayuwa, gaskiyar A'udhu billahi minash rayuwa. shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mu gode ma Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Rana a yau muna sati guda da rasuwa. Baiwa Allah nan Hajiya Amina da ta riga mu gidan gaskiya. To shi yasa ne ta raku domin bawa Allah nan domin mu samu wani zai rukun shi rukun na hakika kuma iko na amana. To shi yasa ne ta rabu domin Hajiya Amina mai hankuri ce kuma mai hikima ce. Musamman kai da babban wa. Kai ya kamata a ci ka riƙi wannan yaro. A'a, ni kaka wurin kawo Sule nake so. Allah sarki shalilan hajiya. Allah sarki shalilan hajiya. Allah ya ji kan hajiya. Allah ya ji kan hajiya. Allah ya maka rahama. Allah ya haske a kabarinta. Allah ya ji kanta. To, duba da yanayi da yaron na ya je wajen kawun shi Sule daga cikin uwan akwai mai ƙarin bayani. To yanayin da yaron yake ciki yanzu gaskiya kamata a ce yana zaune wajen kusa ga kawun shi Suleiman don da shi ya saba don munan duk ba nan muke zaune ba don muka wuce kuma kaga bai taɓa jin daɗi don haka bai da matsala a bashi wajen kawun shi Suleiman. Allah ya sa masa albarka. Dama na yanke shawara duk wanda zai riƙe yaro tare da dukiyar shi zai riƙe yaro. Don haka kai Sule ga dukiyar yaro mun tattara mun baka. Allah ubangiji baka riƙon ka riƙe amana. Amin amin Amana. Dan Allah ka riƙe amana. Insha Allah. Wallahi ka san Insha Allah. dukkan maraya take. Dukkaci ba da yaro ba. Amana Allah ka ci. Wallahi ka san yadda dukiyar amana Allah take. To, Allah insha ubangiji baka Allah. riƙo. Amin. Baka riƙo kuma kula da shi kan makaranta ta makaranta ta islamiyya da tarbiyya ce da boko. Insha Allah zai rike. Insha Allah zai rike. Shi Yawa. Allah ya ce. Yawa. To yanzu tun da ba Rayuwa, gaskiyar rayuwa. Gaskiyar rayuwa, gaskiyar rayuwa. Rikon amana. Wani gida albishirinki. Wari ko ja? Wari tas. Wallahi dama wani babban farin ciki ne sabe mu yau. Yau muka zauna meeting din family. Ki sai yau sati ɗaya da rasuwa hajiya. To sai muka zauna meeting din family aka cewa zai iya rike ɗanta Faisal tsakani da Allah. Kawai yaro ya shiko da gudu ya zo guri na yake cewa shi gurin kawo sai zai zauna. Bai san yaro ta kwana ba. A cikin haka shikenan sai yaro ya rugo da gudu ya zo guri na. Ni gurin kawo sai nake so, bai san yaro ta kwana ba. Kin ga yanzu kawai aka yanke shawara aka ce to duk wanda zai rike yaro zai rike shi ne tare da dukiyarsa. Kin ga ma ga dukiyar gaba ɗaya takardun dukiyar da Hajiya ta bari ne ta ban wani yaro. An yi ittifaqi ni zai rike shi bisa amana. Masha Allah. Halin da ake ciki yanzu za mu canza wannan gidan mu koma irin gidan masu kuɗi ki kama amfani da irin abubuwan Wato wannan aiki na bashi. a kwata-kwata ki riga ki baba da murhu sai electric sai gas kawai yanzu lafiya Da masu kalau aiki ko? da masu aiki kina Masha kwance Allah. za a rika To bari miki zai kwashi abinci kaya ko? mana kike kwaso kaya Gaskiyar rayuwa. Gaskiyar rayuwa, gaskiyar rayuwa. Rikon amana.